Ok, barkanmu da sake dawowa, kuma barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake dawowa cikin second part na wannan bidiyo ɗin. A cikin wannan darasi, cikin darasin da ya gabata, mun nuna muku yadda za ku yi adding ɗin Kali Linux akan virtualbox ɗinku. So a cikin wannan darasi, za mu tafi strictly, za mu nuna muku yadda za ku yi creating sabon virtualbox ko kuma ce sabon Kali akan virtualbox ɗinku. So da zaran kun zo yanzu nan kan virtualbox Oracle virtualbox ɗinku, kuna zuwa kan Oracle virtualbox ɗinku sai ku shiga new. Da zaran kun shiga new yanzu, kuna zuwa new a nan wurin zai ce kai name operating system ɗin da kake so za ka sa. Da zaran ka tashi sai ka ce Kali Linux. Kana cewa Kali Linux zai ce ka sa menene ISO image. Kuma folder da yake so, specific folder da yake so zai aje maka location na image na Kali Linux ɗinka na virtualbox. Misali zai sa maka shi a under user virtualbox VMs ɗin zai sa maka shi. So ISO image ɗinka zai ce ka selecting inda ISO image ɗinka yake yanzu, sai ka koma yanzu sai ka ce order. Da zaran ka ce order yanzu za ka zo kan download ɗinka. Kana zuwa kan download ɗinka kun ga installer image ɗinmu a nan wurin, ko ba haka ba, sai mu ce min selecting installer image ɗinmu. Da zaran mun zo zai tambaye ka type a nan wurin, yana tambayan ka type. Da zaran ka zo nan wurin, tunda mun riga mun san cewa ainihin order operating system ne Linux ne, ko ba haka ba, sai mu ce min selecting Linux. A Linux ɗin subtype ɗin a Linux ɗin wani iri ne? A subtype ɗin wani iri ne a Linux ɗin? Da zaran ka zo mun san cewa Kali under Debian distributed operating system ne yanzu, misali sai mu choosing Debian yanzu. Muna choosing Debian zai tambaya version 64-bit ko 32-bit na Debian, sai mu zo sai mu selecting menene Debian 64-bit, tunda format ɗin da muka yi downloading kenan yanzu kun gani AMD 64, ko ba haka ba. So da zaran mun tashi sai mu selecting menene Debian 64-bit. Muna selecting 64-bit, wayannan duk ba sai ka abu na zaka skipping ɗin unattended installation, misali da waya mutu a tashi su menene hardware da hard disk da abin nan. So idan ka tashi wannan ma kawai ya isa, sai ka cewa Kali Linux a nan wurin. So za ka cewa Kali Linux a nan wurin 2024-3, ko ba haka ba. So idan muka tashi muka zo nan wurin yanzu sai mu ce finish. Muna cewa finish yanzu zai kawo mu wannan page ɗin. So a nan aikin yake. Kafin mu fara installing ko kuma mu ce start mu fara installing, akwai abubuwan da ya kamata a ce mun performing ko in ce mun fara ɗaɗɗaurawa a sama menene settings ɗin da ya kamata a ce mun ɗaɗɗaura a saman ainihin Kali ɗin kafin mu fara proceeding zuwa wajen installation. A nan da zaran mun zo yanzu a nan sai mu je kan settings. Muna zuwa kan settings ya buɗe mana, za ku ga series of abubuwa ko in ce series of menene submenus a nan wurin. So kar ka ji ka wani damu, kana zuwa kan nan wurin yanzu da zaran ka zo kan advanced ka duba ka ga ba wani abu da zaka canza a nan wurin. Description fa shi ma ba wani abu, sai mu dawo kan basics yanzu, tunda akwai basics akwai kuma expert, ko ba haka ba. Under basics yanzu misali a general settings yanzu a nan wurin akwai wani abu da kake bukata ka ƙara a nan wurin. Idan ka zo nan wurin system ɗin nan akwai base memory da kake so yanzu misali da kai abin nan kun ga 16 GB nake amfani da shi akan wannan system ɗin yanzu. Idan na ga dama zan iya ɗaukar memory ɗin nan daga 4 MB in mai da shi ainihi misali let's see in mai da shi mai da shi kamar 8 MB misali, ko in ce in dawo da shi kamar 6 MB yanzu misali. Processor fa processing is okay. Sa'annan in koma pointing device, use tablet ko kuma abin nan multi-touch duka in kana so za ka iya sa touch screen and touchpad. In kana so ka sa mouse ko kuma multi-touch tablet, idan kana so za ka yi abin nan ɗin shi, za ka yi selecting ko ka sa touch screen and touchpad. Zan yi selecting touch screen da kuma touchpad yanzu misali, yanda touch screen zai mun amfani don system ɗina touch ne. Sa'annan kuma zan yi amfani da as well kuma mouse. Idan ka zo daidai wurin screen a nan wurin yana tambayan ka video memory count wa mutu a tashi nan, ba sai na taɓa wannan babban bukatan su. Idan na zo kan storage yanzu a nan wurin na zo akan storage yanzu, shi ma ba sai na taɓa komai akan nan wurin ba, zan bar shi akan yanayin format ɗin da yake so. Audio fa zan yi amfani da audio output ina wanda nake amfani da shi, ba sai na amfani da input ba, zai amfani da output ɗin da nake amfani. Sannan network adapter kuma idan kuka zo nan wurin muna daidai nan ne, daidai wurin network adapter, kun gane.
muna daidai nan wurin ina ta scrolling ne muna zuwa, so yanzu ina daidai wurin network adapter. Da zaran mun zo nan wurin network adapter za mu bar shi a menene me yake da suna a NAT. Akwai NAT akwai bridge, to amma NAT za mu bar shi. An jima zan muku bayani akan abin da ake kira NAT da abin da ake kira bridge adapters. NAT network address translator, sa'annan kuma akwai bridge, so zan bar shi akan NAT. So later on zan nuna muku bambancin NAT da shi kuma ainihin bridge. A nan kuma enable USB, in na ce na enabling 3.0 yanzu akwai abubuwan da yanzu ko misali mu ce devices ɗin da har yanzu 2.0 suke amfani da shi, saboda haka 2.0 ya fi 3.0 yawa. In na ce na enabling 3.0 controller, so only 3.0 zai man akan virtual machine ɗina. So a cikin gadgets ko kuma in ce devices ɗin da nake amfani da su attached to system ko kuma machine ɗin da nake amfani da shi nake muku wannan darasin yanzu, akwai yawancin su gaskiya duk 2.0 ne ba 3.0 ba, so therefore I'll go with the recommended settings shine 2.0. amma da a misali a ce gadget ko kuma in ce tools da nake amfani da su 3.0 ne, zan koma 3.0. a daidai wurin USB a nan wurin kun gani 3.0. so saboda haka in kuka zo nan shared folders, shi ma ba wani abu da zamu canza a shared folders. Bara mu je expert options mu gani. A expert option yanzu a nan wurin in kuka duba za ku gani show in full screen mode seamless ko kuma show at top of screen mini tools, za mu bar shi a show in full screen yanzu. Normal windows ko kuma full screen. Wannan virtual state za mu yi choose normal windows ne ko kuma full screen, so za mu bar shi a mai ainihin full screen. Ba zan bar shi a daidai seamless nan ba, zan bar shi a full screen. Sa'annan kuma size na input, user interface, za mu gani kusan duk abin da za mu yi a can mun riga bin shi a nan wurin. Ports ne a nan wurin kuma duk kusan mun riga mun yi shi, just additional abin da muka samu shine wurin user interface, shine expert option ɗin nan kawai. So I think we are good to go yanzu. A storage kuma yanzu a nan wurin mun riga mun zaɓi storage inda za mu sanya shi. Display kuma already is okay. System gashi. Sa'annan ɓangaren wurin general setting na RAM da muka yi, ɓangaren general settings na ainihin RAM da muka yi yana under general ɗin nan ko gashi nan base memory na RAM mun mai da shi ya koma nawa ne, ya koma 6 MB, mun mai da shi ya koma 6 MB. So I think we are good to go yanzu a nan settings ɗin nan. Abin da yasa na kawo ku daidai nan wurin ba komai bane, yasa na kawo ku daidai nan wurin saboda wani zai gama installation ɗin, sai ya gama installation ɗin sai ya ga kamar setting ɗin bai rhyme ba, ko kuma misali akwai changes akan virtual box ɗin shi. No, a wurin settings ne akwai virtual box abin nan version ɗin da in ka tashi za su yi maka, za su sanya maka wannan settings ɗin automatically. Wani kuma kai za ka updating ko kai modifying settings ɗinka on your own yadda zai suiting test ɗinka. So saboda haka yanzu tunda na riga na gama necessary abubuwan da nake so zan yi yanzu, everything is intact. Yanzu zan ce a continue with OK. Yanzu zan clicking OK. Yanzu misali zan ce start virtual box yanzu a nan wurin zan ce maximize yanzu, in maximizing screen ɗin starting virtual box ina yanzu. So gashi nan yanzu ya riga ya kawo min shi Kali Linux 2024 version 3 misali. In kuka zo nan wurin za ku gani da zarar mun tashi yanzu za mu fara installing ainihin Kali Linux ɗin yanzu a haka. So da zarar mun tashi mun zo nan wurin mun bude shi full screen mode yanzu a nan wurin. Muna bude full screen mode yanzu zai tambaye ka misali option guda biyu, is either ko kana son graphical installation ko kuma kana son menene ainihin normal installation. I'll continue with menene graphical installation yanzu zan ce enter. So kun ga ya kawo ni daidai nan wurin, zan select language yanzu zan ce continue. Wannan ma shi ma yanzu zan ce continue. Da na zo wurin wannan configure the keyboard language, shi ma zan sa America English, tunda kalin dama ba da Hausa muka yi shi ba, da turanci aka yi kalin. So zan selecting English ne kawai a wurin, sai mu jira shi ya fara installing yanzu. Zai fara preparing din loading installer components ne yanzu.
So yanzu a daidai nan wurin kun gani hostname ya tambaya please enter the hostname for the system. Yanzu hostname yanzu a nan wurin ya ce the hostname is a single word that identifies your system to the network. If you don't know that what your hostname should be, consult your network administrator. If you are setting up your own home network, you can make something up here. So yanzu kun ga a nan wurin ya ce the hostname is single word. Kalma ɗaya ne that identify your system to the network wanda shi zai nuna system ɗinka akan network kawai. If you don't know what your hostname should be, consult your network administrator. Yanzu a nan ba sai mun sa mana consulting network administrator ɗin ba. Abin da kawai zai identifying ainihin kali ɗin akan network shine kawai yanzu ake so za mu sa. Yanzu za mu sa menene? Misali, kali. Misali, mu ce virtualbox. Misali, kali virtualbox. In ka ga dama ba sai ma ka ce kali virtualbox ba. Sai mu ce menene? Continue. Afwan. Ya ce single word. Yanzu idan muka tashi yanzu sai mu sa misali mu ce kali. Muna cewa kali sai mu ce continue. Yanzu a nan wuri ya ce configure the network ya ce the domain name is the part of your internet address to the right of your host name. It is often something that ends in .com, .net, edu, or .org. If you are setting up your host name, you can make something up, but make sure you use the same domain name on all your computer network or on all your computer components. Still idan muka tashi shi ma a nan wurin za mu ce kali sai mu ce continue. So da zarar mun ce continue yanzu full name of the user yanzu misali kowa ya sani full name of the user da za mu yi amfani da shi a nan wurin shine cyber hunters. Sai mu ce cyber hunters shine full name na user ɗinmu yanzu a nan wurin sai mu ce next. Kunga a nan ya ce username for your account shine cyber. Username na account ɗin cyber. Muka ga dama za mu iya haɗa su tunda ba mu buƙatan cyber kaɗai sai mu ce cyber hunter. Cyber hunter. Sai mu ce continue. A nan password ɗinmu a nan wurin me muke so ya zama password ɗin zan sa password ɗina yanzu a nan wurin da zarar na zo nan ma zan sake sa password ɗina a nan wurin sai in ce continue. Yanzu zai fara setting min clock. So a nan wurin in yazo setting clock ɗin zai tambaye ka eastern ko central ko mountain ko menene wanda za ka choose. I'll continue with the eastern yanzu. So idan muka zo nan wurin zai tambaya use entire disk ko kuma kai selecting wani na tashi zan ce use entire disk a nan wurin sai ce continue. Da zarar na zo nan wurin zan ce continue. Ina zuwa nan wurin ce all files and partition recommended for new users. Separate home partition sannan separate var da kuma su temp partition da sauransu haka. Ina tashi zan ce continue. Na cewa continue yanzu zan ce menene finish partition and write changes to the disk. Da ran tashi na zo nan wurin zai tambaye ni yanzu if you continue the changes listed below will be written to the disk, otherwise you will be able to make further changes manually. So the partition table of the following device are changed. Yanzu misali zan ce yes in ce continue. Kun gani ya fara min installing base operating system ina yanzu akan abin nan. So a nan wurin
idan ya kawo mu daidai nan wurin, at the moment only the core of the system is installed. The default selection below will be install Kali Linux. Will install Kali Linux with its standard desktop environment and the default tools. Okay, you can customize it by choosing a different desktop environment or a different collection of tools. Yanzu akwai Genome, akwai KDE Plasma. So a nan wurin idan muka tashi zan muku explain, let me explain this to you vividly. Yanzu idan muka tashi a nan wurin, Genome din nan shine wanda idan kai installing za ku ga ya fito muku da menene dock a nan ƙasa. Ya fito muku da either dock a nan ƙasa ko a sama ko a right ko kuma a left. Za ku ga ya fito muku da ainihin dock ɗinku. Is either ka ga dock ɗinka a daidai right a nan wurin, ko kuma ka ga dock ɗinka a nan sama, ko kuma ka ga dock ɗinka a nan ƙasa. Misali, ko kuma ka ga dock ɗinka a ɓangaren hagu a left side ɗinka. Shine wannan Genome ɗin nan. In ka san kana buƙatan Genome, misali kana buƙatan dock, za ka iya sa selecting Genome sai fito maka da dock a nan wurin. Amma in baka buƙatan abin nan dock, ba sai ka selecting Genome ba. Amma in kana buƙatan dock sai ka selecting Genome. Kun ga ɗazu wanda muka yi na ainihin wanda muka sanya muku a kai, na ainihin wanda ake adding a kai, kun ga babu Genome a kai, just interface ɗin ne ko ya nuna muku, ko ba haka ba. So yanzu wannan in kana son ka ga abin nan full interface, ka ga ya fito maka da start menu a gefe a nan wurin, ba a nan sama ba, a inda yake ya fito maka da shi a gefe kamar normal irin system haka da sauransu, yadda za ka yi easily interacting da ainihin Kali ɗinka ba tare da ka ji jiki sosai ba, sai ka selecting wannan Genome ɗin. Zai fito maka da dock da kuma full screen abu da kuma full settings ɗinka akan abin nan. So I'll go with Genome yanzu. Sa'an nan shi kuma KDE Plasma ɗin nan. KDE Plasma ɗin nan bambancin shi da wancan shine kawai zai canza maka, zai baka dama inda za ka ɗauki start menu ɗinka daga nan ka dawo da shi nan ƙasa, ko ka dawo da shi nan sama, ko ka dawo da shi duk inda kake so. KDE Plasma kenan yadda za ka yi menene customizing ɗin ainihin desktop environment ɗinka to your own test, shine kawai KDE Plasma. Bambancin shi kenan. In ka ga dama ka choosing ɗin KDE ko kuma ka sa abin nan, amma tunda full installation muke yanzu, I will choose, ko in ce I would rather go with the KDE plus the Genome. Misali zan yi adding ɗin su duka sai in ce continue. Zai fara selecting min ainihin abin nan ɗin, kuma yana installing min software based interface ɗin akan ainihin virtualbox ina yanzu. So yanzu wannan stage ɗin da muke, stage ne wanda yake ɗaukan ainihin tsawon direction. Stage ne wanda yake ɗaukan menene a lokaci kafin ya gama installing. So therefore zan yi ɗan forwarding ko kuma in ɗan tsaya har sai ya kai ya yi completing, ko kuma ya kai inda zai tambaye ni wani question, sai in tsaya da shi, sai in ci gaba da muku bayani, in sake abin nan ɗin shi insha Allah. So yanzu anan tunda ya tambaye ni GDM3 yanzu, ko kuma Light DM, ko kuma SDDM yanzu. And a display manager is a program that provides graphical loading capabilities for the menene X window system. In kana son GDM misali, a nan wurin GDM3 ɗin nan, Genome Desktop Manager 3 kenan. Genome Desktop Manager 3 already wajen installation ka riga ka sa menene username ɗinka, kuma ka sa password ɗinka. Tunda advance ne, advance shine advance na Genome Desktop 3 ɗin nan, tunda advance ne shi zai ɗauko maka username ɗinka, zai sa maka shi automatically kawai da zaran interface ɗin Kali ɗin ya buɗe maka. Abin da kawai yake requiring ka sa kai inputting password ɗinka, ya sannan zai fahimci cewa ya the owner of the account, ya baka option na proceeding da zaka click next ka buɗe Kali ɗinka. Shi kuma Light DM ɗin nan shine Light Desktop Manager. Shi kuma Light Desktop Manager kowa ma idan ya zo yanzu, kafin ka tashi zaka fara sa username ɗinka, sai ka zo ka sa menene ainihin password ɗinka. Just bambancin su kenan. Sai kuma SDDM ɗin nan, shi kuma SDDM ɗin nan bambancin shi da sauran kawai shine da zaran ka tashi kawai kana clicking zai tambaye ka password da abin nan, interface ɗin ne kawai bambanta. Interface ɗin kawai bambanta, shi ma zaka sa username, zaka sa password, amma interface ɗin ya bambanta. Amma shi GDM3 ɗin nan yafi. Abin da yasa yanzu idan na tashi zan yi selecting Light DM ɗin nan, saboda na riga na nuna muku yanda ake amfani da ainihin GDM3 ɗin nan. Na nuna muku yanda ake amfani da GDM3 a lokacin da nake installing Kali akan VMware ɗina. Na yi selecting GDM3. Yanzu zan yi selecting mene Light DM. Light DM kuma shine wanda zai samu, za ku sa username da password ɗinku kamar yadda muka yi wurin adding ɗin
kali akan virtualbox mu shine light dm. So yanzu light dm zan selecting muku shi tunda na selecting KDE, na selecting KDE plasma kuma na selecting genome. Za ku ga interface din shi ya bambanta da interface din dazun da muka yi selecting lokacin da muke menene adding din menene kali linux akan ainihin virtualbox mu. So I'll go with light dm yanzu saboda nuna muku shi. Light dm in muka tashi muka gama yanzu in yazo zai tambaye mu username da password a GDM3 kuma bambancin shi da light dm zai tambaye ka kawai password ne, babu menene ainihin username. Zai sa maka username din automatically da kanshi tunda advanced abin da ne feature ne shi. So I'll go with the light dm which is less advanced wanda zai tambaye ka username da kuma password. So I'll click continue now. Yanzu zai ci gaba da installation din. Har yanzu dai yana installing. So anan, while our installation is getting towards ending, I would like to seize this opportunity. Kafin installation din tunda yana installation din yana tafiya, zan yi kokarin seizing opportunity nan in nuna muku yadda za ku sanya shi a full screen mode da kuma yadda za ku da shi normal mode. Yanzu kun ga yanzu a haka ba full screen mode yake ba. Idan kuna son ku sanya shi a full screen mode, bari mu fara muku da keyboard shortcut. Shine yanzu zaka danna right control a jikin keyboard ɗinka. Kusan control guda biyu muke da shi a jikin keyboard, akwai right da left. So da mun tashi zaka danna right control ba na left ba, right na hannun damanka shi zaka danna right control sai ka danna F. Kun ga ya switching ya koma full screen mode. In kuna son ku dawo da shi da zaran ka sake danna right control da F ɗinka zai dawo normal mode ɗinka. So bara mu jira shi yanzu installation ɗin ya kammala sai mu ga abin da za mu yi a jikin ainihin shi kali ɗin. Duka installation ɗin ya riga ya kammala yanzu. Bara mu ɗan jira shi mu gani ya sa mana crop bootloader. So a nan wurin ina so kamar yadda na ja hankalinku lokacin da nake installing kali akan VMware, haka kazalika yanzu ma zan ƙara jan hankalinku kar ku gaji da ni. Idan kuka zo nan wurin ba wai za ku selecting no bane. Idan kuka selecting no, crop bootloader ba zai taɓa installing akan virtualbox ɗinku ba. Amma idan kuka selecting yes, crop bootloader zai installing akan virtualbox. So always idan ku zo nan make sure ku selecting yes a nan wurin sai ku ce continue. Idan ka ce continue, idan ka zo nan wurin kar ku sa shi akan entire disk manually, ku sa shi akan disk ɗin da virtualbox ya muku selecting ko kuma ya allocate muku ku ɗaura kali akai, sai ku ɗaura shi akan wannan shine hard disk ɗin da virtualbox ya allocate muku, sai ku sa continue anan. So ya kammala yanzu, ya ce mana please choose continue to reboot, sai mu ce choosing continue sai mu rebooting din virtualbox mu yanzu. So a lokacin da muka yi rebooting yanzu virtualbox Oracle zai bude mana sai ba mu daman ainihin sanya password din mu mai login. So yanzu kun ga abin da nake muku magana. Wancan da muka yi amfani da shi a can ya nuna mana yadda za mu sa username da password. Amma na koma na choosing SDDM yanzu, da na choosing SDDM sai mana abin nan me yake da suna ya ba mu input inda za mu sa password kawai yanzu a nan wurin. Amma kuma in ka duba nan wurin za ku ga yanayin format ɗin ya canza. So in muka tashi yanzu sai mu sa password ɗin yanzu a nan wurin. Enter. Sai mana launching yanzu. Kar ku mance na gaya muku za ku danna control, right control da F ku sa shi a full screen.
So kun ga Kali ya buɗe mana yanzu. A lokacin da Kali ya buɗe mana yanzu idan kuka duba za ku ga muna da dock ɗinmu a nan ƙasa compared to wanda muka yi adding Kali daga virtualbox image zuwa cikin virtualbox ɗinmu. Yanzu wannan da muka yi installing kun ga mun samu additional features compared to na ɗazu. Saboda haka tunda ya buɗe mana duka a nan za mu taƙaita wannan darasi. In Allah da za mu kawo muku darasi nan gaba yadda za ku maida a kalinku akan virtualbox ɗinku in full screen mode, kuma za mu dawo da shi normal. Yanzu muka danna control F, yanzu anan kun gani bai koma full screen mode ba, sannan muka danna back muka dawo da shi zai dawo mana normal. So in Allah da a cikin video na gaba za mu nuna muku yadda za ku mai da shi in full screen mode da kuma yadda za ku dawo da shi. Wannan bonus section ne in Allah yarda. Sai Allah ya kai mu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.